kar ku gurɓata mana tarbiyyar yara su taso suna tsammanin mace mai al'ada ba wani abu za ta shiga masallaci. Mu mun taso a iyayenmu da 'yan uwanmu sun san mace mai al'ada ba ta shiga masallaci a ciki wannan a kula. Kuma akwai kurakurai da gaskiya makarantunmu na islamiyya na tahfizul Qur'an suke yi, da suke da yara 'yan mata suke da ajujuwa a cikin masallaci, sai su buɗe ajin 'ya'ya mata waɗanda yake cikinsu akwai wanda yake sun fara al'ada a cikin masallaci. To su yaran nan fa sun taso akan cewa shiga masallaci da mai al'ada ba komai bane, ba su san ma ba a shiga ba. Ba san wanda ya musu wannan fatawa ba. Mun yi mu gyara musu, amma haka suke yi. Wannan fatawar kuskure ce. Wannan fatawar kuskure ce, duk da yake an samu waɗanda yake suka fito suka faɗe ta, irin su mai abin nan Sadiq Hassan Khan, da shi kuma ya bi Shaukani. Aka samu kuma waɗansu daga cikin talabatul ilm suka karfafa wannan mazhabar har suka yada ta. Wannan cin karo ne da zahirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da wata hujja mai karfi ba. Saboda haka malamai su kula, idan za su sanya yara a cikin masallaci su sanya maza ko kuma 'yan ƙananan mata, amma 'yan mata waɗanda suke a cikinsu akwai wanda suka fara al'ada, kar a sa su rinka karatu a cikin masallaci. Kar ku gurɓata mana tarbiyyar yara su taso suna tsammanin mace mai al'ada ba wani abu za ta shiga masallaci. Mu mun taso a iyayenmu da 'yan uwanmu sun san mace mai al'ada ba ta shiga masallaci a cikin tarbiyyarsu da iliminsu kenan, a bisa abin da yake shine mazhabar din shine mazahib din gabaki ɗaya mazhabobin nan guda hudu. Saboda haka lalle a gyara wannan kuskure, a samu waje waɗanda yake mata za su iya zama a harabar masallaci, za su iya zama a wani aji da makamantan wannan, amma banda masallaci a cikin wanda in za a shige shi sai an yi bismillah da addu'ar shiga masallaci, sabanin kamar haraba ko wani bangare wanda yake ko kamar dan tsakar gida kafin a shiga cikin masallacin, shi wannan babu laifi mace za ta iya zama a nan wajen, wallahu ta'ala.